Wow! Kai! Huta ɗan bura. Wata ka gaskiya ne wa kallo wasan da ya bani nishaɗi kamar na yau ba. Yau ɗin nan na ji daɗin wasan nan. PSG sun nuna wa Barcelona su ba sa'anninsu ba ne. Sun nuna musu su yara ne. Sun jira wallahi. Kaga yadda aka yi. A ci kabal. Ga ci ga mummunan horo. A PSG bala'i ne. Yau dai mun je adawa kuma ta kai mana. Saboda an ragargaje yara daidai kenan. Na ga bala'i an gana musu azaba ni ban ma ga Lamal Yamal yake kome ni ban ma gan shi ba. Wannan ma na ne mai ya rasa Pedri wai suna ina ne bayan su ta zama hanya dan gwada marawa. Yau dai Barcelona an ciwo midfield ɗinsu ta zama hanya. Wallahi yau PSG sun biya ni. Yau PSG sun biya ni saboda dama ba da burin da ya wuce naga an ci Barcelona. Na ji daɗi.